an gama takwas din an sauka an ci biyan a daddafe su ba gashi an tafi ranar nan ƙura ka tunubu ma an tafi wallahi na rantsi muku da Allah ranar nan tafi ɗayan biyu ko an fita daga inda ake ko an tafi lahira wannan ba wanda ya isa ya hana babu kila ma cikin satin nan ka san shi Allah ba ruwansa kila ma cikin satin nan nice ce yanzu ma in kafa iya mutu sai a kama to Allah ya kama mutuwa ne mu gani mala'ikan za a kama ha in Allah ya kawo he mu ga wanda za a kama ma Allah kai ka san wannan ranar muke jira ya Allah ita ce muke jira